ya ce alladina sune waɗanda, wannan na da alaka da ayar baya da ya ce wa ma yudillu bihi illa alfasiqina. Babu wanda Allah yake batarwa da misalai da yake bayarwa a Qur'ani. Ya ayyuhan nasu duriba masalun fastami'u la innal ladina tad'una min dunillahi la yakhluqu dhubaban wa law ijtamu'u mahula ko masalul ladina ittakhadhu min dunillahi awliya kamathalil ankabut ittakhadhat bayta wa inna awhana albuyuti labaytul ankabut law kanu ya'lamun. Allah yace waɗannan misalai babu wanda suke bata sai fasikai, kuma muka yi bayanin cewa fasikan yana daukan kafirai da munafukai waɗanda daman a zuciyarsu babu imani amma suna bayyana musulunci a zahiri. Sai Allah ya ce allazina sune waɗanda yanquduna suke warware ahadallahi alƙawarin Allah. Bayan sun yi Allah alƙawari sai su warware min ba'di mithaqihi, bayan an kulla alƙawarin su da Allah, an yi alƙawari an kulla sai su warware. Wa yaqta'una suna yanke ma amara Allah bihi, abinda Allah subhanahu wata'ala ya umurni bihi da shi ayyusala asadar da shi. Wa yufsiduna suna fasadi fil ardi a bayan kasa. Allah ya kare mu daga fasadi. Allah ya ce ulaika humul khasiruna, waɗannan sune masu asara. Allah ya kare mu daga asara. Alladina sune waɗanda yanquduna ahadallahi, munafikai, kafirai, mushrikai suna warware alkawarin da suka yi wa Allah subhanahu wata'ala. Alkawura da Qur'ani ya bayyana mana an yi wa Allah subhanahu wata'ala kololuwa na farko shine dukkaninmu nan da duk wanda ke duniya, gabanin Allah ya ba mu dama da izinin shigowa duniyan nan, tun muna cikin iyayenmu mun masa alkawarin cewa idan muka zo duniya an ce me za mu bautawa, muka ce Allah kai kadai za mu bauta. Ni kadai kun yi alkawari. Kowa a cikin mu yace na'am mun yi alkawari. Kowa a cikin mu babu wanda bai wa Allah alkawari ba. Duk wanda ke rayuwa a nan Abuja ko a Gombe ko a Kano ko a Bauchi ko a Maiduguri ko a Madina ko a Makka ko a Amerika yake ko a Birtaniya yake, a kowace ƙasa yake a duniya, babu wanda bai wannan alkawari din ba. Sanda muka ɗauki alkawarin tukunna Allah subhanahu wataala ya bamu ikon zuwa duniya. Wannan shine alkawari na farko, cewa za mu bauta wa Allah shi kadai. Alkawari na biyu malamai suka ce shine kowa ya alkawarin zai zo ya tsaye da sallah. Na uku zai bada zakka. Na hudu zai yi imani da dukkan manzannin Allah da Allah ya turo. Na biyar zai taimake su. Waɗannan su ne alkawura da muka yi Allah, su ne to su da suka zo duniya sai suka warware alkawarin. Wanda ya warware alkawarin Allah kaga ai magana ta lalace. To kowa ya alkawarin, wannan yasa babu laifi mu kawo ayoyin da suka yi ishara zuwa ga alkawarin. Na farko aran ma cikin suratu Maryam aya ta 87 shine alkawari na kalmar shahada. لا يملكون الشفاعة إلا من اتخذ عند الرحمن عهدا. عبد الله بن Abbas Allah ya gara masa yadda yace waccan ayar ita ce wannan alƙawarin farko. Na biyu kuma shine alƙawarin da Allah ya sarraha muka yi haka banu Isra'ila suka yi a cikin suratul Ma'ida aya ta 12. Anan an kira sauran alƙawarin da muka yi wa Allah gabanin mu zo duniya. Ana gaya wa banu Isra'ila waye ce ku warware. لقد أخذ الله ميثاق بني إسرائيل وبعثنا منهم 12 نقيبا وقال الله إني معكم لئن أقمتم الصلاة وآتيتم الزكاة وعزرتموهم وأقرضتم الله قرضا حسنا لأكفرن عنكم سيئاتكم ولأدخلنكم جنات تجري من تحتها الأنهار فمن كفر بعد ذلك منكم فقد ضل سواء السبيل. waɗannan ayoyi guda biyu cikin suratu Maryam aya ta 87 da kuma cikin suratul Ma'ida aya ta 12 ke tabbatar mana da alƙawarin da muka yi wa Allah. Na cikin suratu Maryam Allah ya ce la yamlikuna shafa'a, babu wanda ke mallakan ceto gobe kiyama illa man ittakhadha inda ar-rahmani ahada, sai dai wanda ya rike alkawarinsa tsakaninsa da Allah shine la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
a rayuwarka ka tabbatar Allah ɗaya ne, annabi Muhammad manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Wanda ya rike wannan kadai shine zai iya samun ceto gobe kiyama. Zaka tabbas gobe kiyama akwai ceto, amma ba wanda ake ceto sai mai tauhidi, sai wanda ya rike Allah riko na hakika babu ciwa-ciwa a ciki. Sauran ayoyin da suka kawo sauran alkawari din kuma shine cikin Ma'ida da Allah ya ce laqad akhadha Allahu mithaqa bani Isra'ila wa ba'athna minhum 12 naqiba. Hakika Allah ya rike alkawari na ainihin banu Isra'ila, har a cikin su yayi appointing, ya sanya shugabanni guda 12. Sai ya ce me, la in aqamtumus salata, in kun tsaye da sallah, magana sallah zo, wa ataytumuz zakata, kuka bada zakka, sai kuma na gaba wa amantum bi rusuli, kuka yi imani da duk manzannin da na aiko. Yasa babu dama musulmi ya zama musulmi na gaskiya sai ya yarda da duk manzannin Allah. Yasa mu ba ma gaba da Annabi Isa alaihi salam, mun yarda da shi kuma mun yarda manzo ne, annabin Allah ne. Yasa sai mun yi imani da duk manzanni. Yasa ya ce wa amantum bi rusuli, na gaba wa azzartumuhum, kuka kuma karfafe su. Zaka taimakon sunnar duk wani annabi wajibi ne. Ba da maka ce kawai na imani da annabi sai shiru, to dole sai ka taimake shi, in ka janto mutuncin sa ka kare shi, ba ka tsaya duka ba, ka yi bayanin hakikanin shi wane ne, kuma in aka jahilci sunan ka yi bayani akan sunnarsa. Wa aka rasumullah qarzan hasana, na shida kuma shine ku ba wa Allah rance mai kyau, shine ya zama kuna taimakon addini a cikin alƙawari. Dukkan dukiyarka bayan zakka akwai haƙƙin talakawa a cikin kyautatawa. Shi yasa sai zama muna taimakon marayu ne, taimakon gajiyayyu ne, kokarin taimakawa da'awa ne don a shigar da musulunci kauyukan da bai shiga ba. Yanzu sai ka zaga nan bayan kauyukan Abuja sai ka samu maguzawa, wasu ba a taba zo aka kira su zuwa ga addinin Allah ba. Hakki ne akan mu sai mun ji mun kira su, dole ne. To shi yasa sai a bawa Allah rance. Wani na da ilimin da zai amma bayi da kudin da zai iya daukan nauyin kansa. Ustazu ne, yana da kokari, zai iya zama a masallaci wata uku bai dame shi ba, amma matsalar yunwa cikin sotaran da kirki ya kai karshen ta. Kai sai ka taimake shi da kuɗi sai ya je cinye yi da'awa. Ya zama muna taimaka, wani iya da kuɗin bai da lokaci, wani iya da ilimin bai da kuɗin da zai yi, to sai ya haɗa karfi da karfe, sai ka ga addini ya ci gaba. Kowa dole duba wani bangare zan taimaka, wani da iliminsa, wani da kujerarsa, wani da uniform ɗinsa, wani da kuɗinsa, kowa da abin da zai iya taimaka. To ya zama dai akwai wani bangaren da kake karewa addini fada. Sai Allah ya ce in kun yi wannan la ukaffiranna ankum sayyi'atikum, zan kankare muku zunubanku da kurakuranku, kuma zan shigar da ku aljanna, wala udkhilannakum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, zan shigar da ku aljanna, lambunan aljanna kala kala wanda korama ke gudana. Duk wannan mun yi magana akai a baya. Allah subhanahu wataala abin da yace zai mana kenan, amma wanda ya kafirce bayan wannan, Allah ya ce ya bata wanda yake bayyana ne. Allah ya kare mu. A takaicen takaita waɗannan su ne manyan alkawura da malamai suka ce muka yi wa Allah tun ba mu zo duniya ba. Za mu rike la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, Allah ɗaya ne, annabi Muhammad manzon Allah ne. Za mu tsaye da sallah, za mu ba da zakka, za mu yi imani da manzannin Allah, za mu taimake su. Karantar da sunna ma taimakon ne. Na shida kuma za mu yi me, za mu ba wa Allah rance mai kyau, shine za mu rika taimakon addini da dukiya. In muka yi wannan, Allah ya ce shi kuma zai yafe mana kuskuren ma da muka yi. In muka yi kuskuren, Allah ya ce babu dama, za a yafe muku don kun rike alkawarin. Shi yasa duk musuluncin mutum in dai kalmar shahada ba ta tsaya ba to akwai matsala. Dole sai ba abin bautawa da gaskiya sai Allah, annabi Muhammad manzon Allah ne ya tabbata. In bai tabbata ba matsala ta auku. Shi yasa yace allazina yanquduna ahadallahi, sune wanda suke warware alkawarin Allah. Sun yi alkawarin, sun zo sun yarda da Allah dai, sun ce Allah ba ɗaya bane. Annabin kuma Allah ya sun ce ba su yarda da shi ma gaba ɗaya ba shine annabin karshe ba. Sallan sun ki, zakkar sun ki bayarwa, su taimaki annabawan sun ki, sun rike wani annabi sun ce mun yarda da wani, wannan ba mu yarda da shi ba. Wanda suka rike su yarda da shi sun ki yarda da shi, sun ce ma sun kashe shi gaba ɗaya. To duk waɗannan ababen kaga shine warware alkawari. Kisa duk wanda bai rike musulunci ba, gaya masa alkawarin da kai wa Allah ba ka warware shi. Allah ya ba mu ikon riko da wannan alkawari din. Baya ga wannan, Allah ya ce wa yaqta'una ma amara Allah bihi, suna warware abin da Allah ya umurni bihi da shi, ayyusala asadar da shi. Akwai abin da Allah subhanahu wataala ya ce asadar. A nan wurin Allah bai kira me yace mana musadar ba, amma idan muka duba koda cikin suratu Muhammad, aran Allah subhanahu wataala bayyana daga cikin abin da ya mana umarni musadar a cikin alƙawura da muka masa shine za mu rika sadar da zumunci. Sadar da zumunci wajibi ne.
ziyaran kawunanka, baffanunka, ƴan uwanka, duk wanda ya dace a sadar, musamman yanzu da akwai hanyoyin zumunci